gajiya. Ya haƙuri da mu. Alhamdulillah. Ya iyali. Ba gajiya. Wallahi kayan da ka bani ne da aka wanke. Wallahi shine aka dan samu damu. Wace irin damuwa Malam Shehu? Na wanke kayan nan pepes wallahi na shanya su anan inda dai muke shanyan. Wallahi na fito na ɗauka na goge wallahi sama da ƙasa na neme su. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bada wasa mana Malam Shehu sata kuma gaba ɗaya ka. Wallahi Alaji sama da ƙasa na nemi kayan nan wallahi Alaji ban gan su. Allah. Dara ce ta riga ta zo ba damuwa. Alaji ka haƙura kenan. Ba damuwa. A kyau ya zan yi da kai. Ya zan yi da kai a matsayinka na talaka kuma ban haƙura ba ya zan yi. Na ce ba. Me kuma Malam Shehu? Alaji na ce to ai Alaji baka biya kuɗin wankin ba Alaji. Malam Shehu me kake faɗa ne? Kana da hankali kuwa kuɗin wanki kuma na me? Alaji wannan aka sace. Shehu